Yin Allah a gare ku masu sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku labarai na fitattun mutane da ma 'yan siyasa. Injiniya Abba Kabir Yusuf Gida-Gida ya ba da taimakon Naira miliyan 2 tallafi ta ofishin babbar mataimakiyarsa yaran buƙatu Fauziya D. Suleiman zuwa ga wata baiwar Allah wacce ba ta da gata ta kwana ta tashi a bakin titi. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf Gida-Gida kuɗin da ya bayar an yi amfani da shi ne wurin saya musu muhalli, suturu da kuma abincin da za su rinƙa ci. Injiniya Abba Kabir Yusuf Gida-Gida baya ga haka ya ɗauki nauyin karatun yaran nan gaba ɗaya Islamiyya da Boko. Mun sani cewa wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairi da Abba Kabir Yusuf Gida-Gida yake gabatarwa a jiharsa. Allah Ubangiji muke roƙo da ya saka mashi da mafificin alkhairi da sauran takwarorinsa. Ubangiji Allah ya ganar da su gane cewa ɗan al'umma suke yin wannan mulki. Allah ya ba su ikon tallafa ma al'ummar da suka zaɓe su da ma wanda ba su zaɓe su ba gaba ɗaya. Domin da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe sa ba, matuƙar Allah ya baka nasara ka ɗare kujerar mulki, abin tambaya ne gobe ƙiyama. Za mu ke roƙo da ya ba su ikon sauke nauyin da suka ɗaukan makawukansu. Turƙa shi ana wata ga wata. Ƙasar Indiya ta samar da allurar hana haihuwa ta maza. Kamar yadda kowa ya sani, allurar hana haihuwa mata kaɗai ake yi wa a duniya. Sai ga shi kwatsam cibiyar nazarin kiwon lafiya ta Indiya wadda ake kira a turance Indian Council of Medical Research ta samo yadda za a iya yi wa maza domin hana su haihuwa kamar yadda ake yi wa mata. An gudanar da isasshen bincike akan side effect ɗinta, inda aka tabbatar da cewa tana da ƙarancin cutarwa ga maza. Ma'aikatar ta kwashe akalla shekaru 7 tana aiki akan sabuwar hanyar ta hana maza haihuwa. An yi gwajin allurar ga mazaje a gari daban-daban na ƙasar kuma suna cikin ƙoshin lafiya. To mutanenmu maza, shin kuna maraba da wannan allurar koko a'a? Mu haɗu a comment section.